To da farko ga muhimman kanunsu. Rundunar sojin Mali ta kori 'yan ta'addan da suka kai farmaki zuwa wasu sassan arewacin Bamako da Kidal da Gao. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa Amurka ita ta kawo tsaiko a tattaunawar cimma yarjejeniyar buɗe wuta. Ukraine ta zargi Isra'ila da sace hatsin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun shirye-shiryen. Sojin Mali sun tarwatsa maɓoyar 'yan tada ƙayar baya a yankin Kidal da Gao. A makon da ya gabata ne ƙungiyar 'yan aware da ƙungiyar Jama'atun Nasrul Islam suka kai farmaki cikin ƙasar, wanda ya sanadiyyar mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Kamara da 'ya'yansa 2 da kuma mai ɗakinsa. Tuni dai ba a ji ɗuriyar shugaban mulkin sojin ƙasar ba, sai dai rahotanni sun bayyana cewa a jiya talata an hangi shugaban ƙasar da wasu muƙarraban gwamnatinsa. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa Amurka ce ta kawo tsaiko a tattaunawar tsagaita wuta da ƙasar ke yi da Amurka. Jim kaɗan bayan kalaman Donald Trump, inda ya bayyana cewa idan mahukuntan Iran sun shirya tattaunawa, ƙasarsa a shirye take domin ta tura wakilanta zuwa Islamabad na Pakistan. An shafe tsawon kwanaki 41 ana gwabza ƙazamin faɗa tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka, tun biyo bayan kisan da Isra'ila da Amurka suka yi wa jagoran addinin ƙasar Ayatollahi Ali Khamenei. Rikici ya rincaɓe a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda kawo yanzu Iran ke kula da mashigar Hormuz, mashigar da ke samar da kashi 25 cikin 100 na man fetur da sauran kayayyakin masarufi da ake samarwa a duniya. Ƙarshen labarin duniyar kenan.